Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yau dai masu sauraro da masu kallo mun kawo muku sharhin fim na a duniya. Fim ne mai dogon zango wanda yake ƙayatar da mutane, yake faɗakarwa, ilmantarwa. Ku biyo mu cikin wannan tasha namu ta sharhin fina-finai. A yau dai za mu kawo muku ci gaban wannan shirin mai dogon zango wato a duniya. Wannan ba baƙuwar fuska ba ne da kuke ganinta. Ita tana ɗaya daga cikin ma'aikaciyar shi babban ɗan kasuwan miyagun ƙwayoyi ko kuma in ce babban ɗan daba da ke ya addabi garin wato Kanabaro. A baya dai kafin nan mu shigo wannan zangon ta fahimci cewa ana binta ma'aikata ne, 'yan daba ne, oho. Ku biyo mu don jin yadda ya wakana tsakaninta da waɗanda suke binta. Ma'aikatan jami'an tsaro ne ko kuma 'yan uwansu 'yan daba ne. Jim kaɗan bayan ta sauka a mashin ma'ana napep, sai kwatsam suka biyo mata ta inda ba ta zata ba, ba ta inda ta zata ba. Ashe 'yan uwanta 'yan daba waɗanda suke son su yi amfani da iliminta na sanayyan harkan kwamfuta wato na'ura mai ƙwaƙwalwa. So sakamakon da ya sa suka zo suka yi kidnapping nata ko kuma za a ce suka ƙwamushe ta. Ku biyo mu don jin yadda ya wakana. Ita dai tana da ilimi da ya shafi harkan yanar gizo, kwamfuta da sauransu. To 'yan daba kuma suna son amfani da hakan sabida su cimma waɗansu buƙatunsu. Wannan ba baƙon fuska ba ne, yana ɗaya daga cikin yaran gidan shi sarki. A baya dai kun san shi sarki shahararren ɗan bindiga ne wanda yake buƙatan irin su Jona. Ga dai sun kawo ta fagen wannan nasu. Ba mu sani ba me za su mata, wane irin aiki za ta musu. To ku biyo mu don ci gaba da jin yadda zai wakana. Ga cikakkun jami'an tsaro sun haɗa gagarumin taro na tattaunawa game da harkan miyagun ƙwayoyi. An ci gaba da tattaunawa harkan miyagun ƙwayoyi ne yadda za a daƙile shiganta da fitanta. Sai ya ɗauko kaɗan daga cikin labarin wanda yake assasawa a duniya. Da ya ɗauko yadda suke bincike ma'ana na hukumar NDLEA. A wajen taron za ku kalla fiska daban daban, matakai daban daban na jami'an tsaro wanda ya shafi soja, custom, civil defense. An ci gaba da tattaunawa game da ya za a yi a daƙile. Jim kaɗan sai aka samo wasu bayanai game da an samo asalin labarin waɗanda suke ƙarawa abun ƙarfi kuma da hannun su manya manyan 'yan jiha. Cikin bincike dai an gano wani ɗaya daga cikin babban ɗan kasuwan miyagun ƙwayoyin kuma yana da kujerar ɗan majalisar tarayya. Shi ɗan majalisar tarayya ne. Cikin tattaunawar nasu, hukumar bincike da bayanai na miyagun ƙwayoyi ta ba da bayani cikakke har jami'an tsaro suka buƙaci da a ba su samfuri na takardun da aka samo bayanai game da waɗanda suke shigowa da shi da wanda suke fitowa da shi saboda daƙile harkar miyagun ƙwayoyi. Na kamazu. Wannan shi ne ake ce ma na kamazu.
Wannan shi ne yayan Abale. Wannan shi ma ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan ta'adda da suke cikin jihar. Ku biyo mu don jin wannan shiri. Kafin nan, ku yi subscribing na wannan channel. Wannan tasha tamu ta sharhin fina-finai don ci gaba da kawo muku ƙayatattun sharhin fina-finai da ke wakana a faɗin arewan ƙasar nan. A lokacin nan ne Nakamazu ya kira abokin hamayyansa, ko kuma in ce ma abokin adawansa fagen ta'addanci, ko kuma abokin gwagwarmaya na wajen ta'addanci, wato shi mayaƙi. A lokacin ne ya kira shi yake sanar da shi cewa duk wani take-takensa ya sani kuma yana jinsa yana ganinsa. Shi mayaƙi abun ya matuƙar ba shi mamaki. Ya yi ta jin mamakin game da ya za a yi wanda aka ɗaure shi tsawon shekara da shekaru. Nakamazu dai an ɗaure shi ne ɗaurin shekara da shekaru, wato ɗaurin rai da rai. Ya kira shi yake faɗa masa yana jinsa yana ganinsa kuma ya sani duk abin da ya ga dama zai iya masa. A lokacin da suke magana da mayaƙi, sai mayaƙi ya danna recording saboda ya tabbatar da waye ne. Saboda matuƙa ya ji mamakin a ce Nakamazu ya fito. Nakamazu shahararren ɗan daba kuma mai jagorantar su gaba ɗaya har da su Kanabaro. Lokacin da ya fito ne sakamakon wani aikin da ake so ya gudanar a waje. Kuma sakamakon shi a matsayin wanda ya fita jinya bai da isasshen lafiya, har ya fi ƙarfin masa aiki a cikin gidan yari. Mayaƙi dai ya yi matuƙar mamaki, amma daga baya, bayan sun kammala waya, sai ya cire wayan. Jim kaɗan bayan ƙwamushe ta sun ɗauke ta sun kai ta inda za su amfana da iliminta. Bayan nan suna yunƙurin kai ta fagen da suke amfani da na'ura kenan. Gaskiya ta sha mamaki. Jim kaɗan bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ana binciken bin diddigin mayaƙi, a yau dai signal ya karɓa. Manuniya ta nuna inda mayaƙi yake. A lokacin ne jami'an bin diddigi na hukumar 'yan sanda suka samo asalin bayanai inda ake ganin mayaƙi, inda ake ganin tauraronsa yake tsaye. Ɗaya daga cikin hukumar jami'an kenan wanda kuke gani mai aiki a ofishin bin diddigi na hukumar 'yan sanda. Bayan tsawon lokaci da suka ɗauka suna bin diddigi, sai yanzu ne kwatsam Allah ya sa suka samu tushen inda yake da kuma inda manuniya ta nuna inda yake zaune. An ci gaba da bin diddiginsa sakamakon da aka samu game da ganin shi da jinsa. Jim kaɗan bayan tattaunawa da suka yi da Nakamazu, ya ɗau recording ya
tura wa mutane daban-daban waɗanda masana murya da kuma masu bincike game da murya. Jim kaɗan yana cikin bincike da yare daban-daban da mutane daban-daban saboda ya gano da wa yayi waya. Sai bakin masu bashi ansan ya zama ɗaya. Kowa ya ɗauka ya ji voice ɗin sai ya ce na Kamazu ne. Duk wanda ya ji murya sai ya ce na Kamazu ne. So hakan ne ya bashi kwanciyar hankali ya tabbatar masa da da na Kamazu yayi waya. Da yake shi mayaƙi shahararre ne a faɗin ƙasar nan wajen fagen ta'addanci. Yana da mutane lungu-lungu, saƙo-saƙo. Jim kaɗan ba da daɗewa ba bayan ya gama jin murya ya tabbatar da na Kamazu ne, sai ga kwatsam ga irin mai girma babban senator mai wakiltar yankinsu ya kira shi wanda suke harkan miyagun ƙwayoyi tare. Ya kira shi ya ce ya samu bayanai game da an zauna an tattauna a kan shi. To ya za a yi? Yana so mayaƙi ya daƙile masa hanyoyin da suke bi suke kasuwanci. A daƙile hanya matsayi na ɗaya, na biyu har zuwa matsayi na shida. Saboda ko da an tada ita liƙin ba lallai ne ta iso kansa ba. Mayaƙi ya amsa masa da na'am a kan cewa zai cika masa umarninsa, zai masa abin da yake so. A gaskiya senator hankalinsa ya tashi saboda abun zai iya shafan siyasarsa, mutuncinsa da karamcinsa da kuma zai iya rasa kujerarsa ma in har abun ta kai ga jami'an tsaro sun amshi sunansa. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi game da wanga batu. Mayaƙi ya ci gaba da amsa masa da bin umarni akan cewa lallai zai ɗau mataki kuma zai tabbatar da ya daƙile hanyoyin da za a gane hadda shi a cikin lamura. Yanzu dai ya nuna cewa akan cewa waɗanda suke harka da su suke mu'amala ta miyagun ƙwayoyi wurin shiga da fita ta safarar miyagun ƙwayoyi a daƙile ko da mataki shida ne da ke tsakiya. Mataki shida da ke tsakiya tsakaninsa da sauran 'yan ƙwaya. Wannan Alhaji dai shine distinguished senator mai ci kuma mai gidansu mayaƙi. Mayaƙi ya amsa masa da na'am. Jim kaɗan sai ga ɗaya daga cikin mutumin mayaƙi wanda ya je ya kwaso masa 'yan mata wanda zai yi aiki da su wurin haɗuwa da na Kamazu. Waɗannan matan dai an ɗauko su ne a bisa su mayaƙi ya yi aiki da su a matsayin abin da zai rinjayi hankalin na Kamazu. Wannan shine kuke gani ɗan aikensa, ɗaya daga cikin mutanen mayaƙi. Bayan zuwa tattaro su a take ya samu 'yan mata guda huɗu wanda zai zo da su zuwa inda mayaƙi yake zaune. A nan dai ga mayaƙi dai ga shi da ɗan gidan shi, ɗan aiken shi wanda ya sa shi aiki kuma ya je ya kammala masa aiki. Bayan isowarsu to sun ɗauka shi irin mutane da suke lalata mata ne ko kuma suke sha'ani da mata. Amma shi ba haka ba ne. Ya ɗauko su ne ya biya su saboda ya kafa tarko da su wajen haɗuwa da shi na Kamazu. Ku biyo mu don ci gaba da jin wannan sharhin fina-finai a tasharmu ta Sharhin Fina-finai TV. Don ci gaba da kawo muku wannan ƙayatattun shiri na Kannywood ma'ana Hausa mai dogon zango.
A baya an yi ƙoƙarin bin diddigin na mayaƙi. Har yanzu dai ba su yi ƙasa a gwiwa ba. 'Yan sanda suna bin alamun diddigi da suke gani na shafin yanar gizo wanda ake bi ta gefen layin wayansa. Har yanzu dai suna bi sannu sannu, suna bincike har sun iso inda mayaƙi yake. Isowarsu ke da wuya sai kwatsam mayaƙi ya tattara wayan nan za a tafi wurin shan shisha da wurin cin abinci. Suna tsaye kwatsam sai suka ga fitowansu sun isa wurin cin abinci suka biyo su kwatsam. Daman in ba za ku manta ba Nakamazu yana bin mayaƙi. Mayaƙi ya zo da niyyar ya masa tarko kenan sai ga ma'aikata kuma 'yan sanda kuma sun bi diddigi sai kawai abun ya kaure kawai. Shi Nakamazu ya biyo sawun mayaƙi wurin hutawa, wurin shan shisha. Shi kuma mayaƙi daman ya ɗana tarko ne da wannan 'yan matan a matsayin ya zo wurin shaƙatawa ba tare da su da Nakamazun da 'yan matan ba su san tarko ne ya haɗa ba. Jim kaɗan da isonsu wurin shaƙatawa sai kawai ga jami'an tsaro sun ƙaraso. Isowar jami'an tsaro ke da wahala sai ya fitar da bindigan shi ya ga Nakamazu. Ya ce Nakamazu, ya ce eh. To a sa'an nan ne yake ba ɗan uwansa ɗan sanda labarin Nakamazu. Shi ne wanda ya taɓa yin garkuwa da Deputy Governor, mataimakin shugaban jiha ko gwamnan jiha yake ba wa ɗan uwansa ɗan sanda labari. Bayan nan jim kaɗan ya tattaro ƙafansa zuwa prison don bin diddigi ya aka yi Nakamazu ya fito prison sakamakon an yanke masa hukuncin rai da rai. To abin da ya ba su mamaki sai aka ba shi labari a baya aka ce an fitar da Nakamazu gidan yari nan ne ba tare da wani izini ba, tare da izinin fita rashin lafiya. Duk da haka sai da ya garzaya zuwa asibitin da aka ce Nakamazu yana kwance. Isowarsa ke da wuya ya ga Nakamazu rai a hannun Allah. Likita na duba shi. Yana isa kawai ya hau kan Nakamazu da faɗa da nunawa cewa ya gane duk takun da suke yi akan cewa in har kuma suka sake haɗuwa a waje to zai iya harɓe shi. Jin wannan ba tare da wahala ba shi likitan da yake duba Nakamazu ya yi yunƙurin tashi da cewa ya dakata saboda nan asibiti ne ba ofishin 'yan sanda ba ne. Saboda mutum bai da lafiya ya kamata kulawa yake so ba tsawatarwa ba. Kai dai likita ya tashi kwatsam kai tsaye yana kare martaban asibitinsa da kuma na kwastomominsa, abokan cinikanya. Har yake ta ba shi sharaɗi da cewa duk abin da ya samu Nakamazu to shi ne saboda ba zai zo asibitinsa cikin kan mara lafiya yana masa sharaɗi da cewa zai kashe shi ba. Har ya ja masa kunne shi ma ɗan sanda sai ya ja masa kunne ya ce Nakamazu za su haɗu. Can ba da daɗewa ba sai kwatsam muka koma gefen da shi ɗan malam har yau yana neman arzikinsa a gidan rafunan bawan Allah nan. Arzikinsa ya shigo amma ba wanda ya san ina take, yaya take. Shi har yanzu yana bincike, yana bin diddigi akan cewa dukiyarsa tana cikin nan. A ba shi dukiyarsa har ya kai da ɗebo ma
'yan gidan ƙarafunan ma'aikata game da cewa lallai wa lalla ko su fito masa ko ya bi ta hanyar doka ko kuma akasin haka, ko a fitar masa shi da dukiyansa ko kuma abun ya yi ba daɗi. Ana cikin sha'ani dai jami'ai dai suka kalla dai ba wani hujjan da za su kama shi mai gidan ƙarafunan da yaran gidansa, sai suka juya suka ce to suka juya tafiyansu. Nan za ku kalla daji ne, daji wurin yankin sarki. Ta mayaƙi ya fito daga cikin wani ƙaramar kasuwa ya yi sayayya, yana fitowa sai ga ɗaya daga cikin ɗan sanda waɗanda suke bin diddiginsa sai ya tare shi, ya yaudare shi da bayanai. Yaudaran da zai masa kawai kwatsam suna cikin bayani har yana roƙonsa da zai iya taimaka masa ya rage masa hanya. Cikin bayanai kwatsam sai ya ji an sa masa bindiga a kai. Sai ɗan sandan ya yi dariya. So yanzu dai abin da ake ciki mayaƙi ya shiga hannu sakamakon bin diddigin da ake yi. Sakamakon bin diddiginsa da ake yi. Yanzu dai mayaƙi ya shiga hannu yana murmushi sakamakon bin diddiginsa ake yi. To Abale shi kuma a baya ya kama wani ɗan leƙen asiri wanda ya zo leƙen asirin mai gidansu Kanabaro. Shi ba jami'i ba ne, shi ɗan